Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Kamar da na ce wannan episode ɗin ko in ce wannan session ɗin za mu tattauna akan abin da ya shafi Facebook promotion. So abin da ya sa na yi choosing zan yi amfani da waya ba da kwamfuta ba saboda gaskiya features ɗin da bambanci. A kwamfuta an fi samun features yadda ya kamata, kuma na san mafi akasari masu bibiya na da waya suke amfani. Kuma duk wanda ya fahimci yadda zai amfani da shi a waya, to yi da kwamfuta zai zo mishi da sauƙi. So wannan shi ne dalilin da ya sa na ce to zan yi da waya. Yawwa, kuma bugu da ƙari, wannan akwai abu da nake so ku fahimta. Shi yanzu Facebook promotion abin da nake nufi, wasu kun san sai an musu dalla-dalla. Yadda za ka ba Facebook talla, ka biya su kuɗi su tallata maka product ɗinka, ko ka samu followers, ko kuma ka biya dai wani buƙata naka. Yawwa, to yanzu abin da zan yi shi ne zan je in nemo Facebook, zan yi amfani da original Facebook. Gashi nan na shiga. To kamar yanzu da kuka gani ya kamata a ce ya buɗe ainihin wall ɗina ne. To amma dai na buɗe profile ɗina gashi nan kun gani. To a profile ɗina akwai hanyoyi biyu da zan iya farawa. Idan na ga dama zan iya zuwa ƙasan post da nake so in yi talla, in promoting video da nake so in promoting, kamar yanzu misali wannan, sai in zo in danna wannan boost post ɗin nan. Idan na danna boost post, to zai kai ni inda zan je in yi boosting post ɗin. Idan kuma na ga dama zan iya zuwa nan saman profile ɗina, a ƙarƙashin dashboard ɗin za ku ga an rubuta advertise, sai ka danna. To bari mu shiga ta advertise ɗin nan. Wancan idan za ka yi boosting post ne za ka iya yin shi. Wannan kuma idan za ka yi creating new za ka iya bi ta nan ɓangaren. So a nan wurin kun ga idan na yi boost post, zai kai ni in je in zaɓi posting ɗin da na yi a baya ne saboda in yi boosting ɗin shi, ko in samu views, ko in samu ƙarin views, ko in samu mutane su bibiye ni, ko wani abu makamancin haka. To amma a nan gaban zan yi create new ad saboda mu fahimci komai dalla-dalla yadda ya kamata. Kun ga na shiga. So kun ga ya buɗe min create new ad. Yawwa. To abin da zan fara yi a nan wurin shine meye goal ɗina, meye dalilin da ya sa nake so in yi wannan promotion ɗin. Followers nake nema, to shine kun ga sai in selecting wannan get more followers. WhatsApp messages nake so, to sai in creating WhatsApp messages. A nan wurin za ku gane hikimarmu na cewa za ka iya amfani da ADS domin me ka samu bayanan mutane, ka samu lambobin wayan mutane. Shine me, idan kai creating get more messages on WhatsApp. To tunda business ne, bari mu yi amfani yanzu wurin misalin mu da get more messages on WhatsApp. To na danna shi. Idan na danna shi bari in show less. To kun ga na danna shi ko? To a nan wurin a ƙasa zai nuna min in sa number wayan da za a turo min. Yanzu kun gani number wayan da na sa, wanda za a turo min mutane zuwa WhatsApp ɗin. To idan na ga dama zan iya cewa yanzu misali wannan number, abin da kake, in kana so wannan number ya fito maka automatic, to fa dama already sai ka yi connecting number WhatsApp ɗinka da Facebook account ɗinka. Sannan akwai wani abu da na manta ban sanar da ku ba. Za ka iya yi a pejinka, za kuma ka iya yi a Facebook profile ɗinka, amma fa sai ka mai da shi professional Facebook. Idan baka mai da shi professional profile ba zai yi ba, sai dai a peji. Yawwa. To kun gani profile ne ba peji ne amfani da shi ba, amma me professional profile ne idan kun lura. To za mu iya zuwa mai preview na wannan tallan. To shine sai mu dawo sama nan inda kuka ga an rubuta Ibrahim ya harande da DP na, to sai mu shiga. Wannan fa duk da yake da waya ne kuke ganin shi a haka. To yanzu zai mun preview ta yadda in na bada tallan ga yadda mutane za su gani. To yanzu idan da na danna promote now, to kun ga yadda zai fito, zai rubuta sponsored, amma kawai daga digital expert passionate YYY ga WhatsApp. To kun ga anan wurin
idan na ga dama ni kuma zan canza abubuwa. Zan zo headline ɗin nan. Idan na zo headline ɗin nan zan iya cewa buy now pay later. Ku yi haƙuri, misali kawai nake yi. Buy now pay later. Kun gane? To wannan bayanan zan iya zuwa nan zan goge shi sai in ce hurry up now. Kun gani? Hurry up now. To kun gani? To yanzu zai updating. To kun gani ya rubuta hurry up now, buy now pay later. To yanzu zan canza hoton nan. Ina son canza hoton nan wurin zan zo nan saman nan sai in danna edit media. Idan danna edit media zai kai ni cikin hotuna na in selecting hoto guda ɗaya wanda zan amfani da shi. Idan na ga dama zan iya bari in ɗau wannan hoton arewan nan. Wani article ne da na yi. Zan ɗau hoton shi. Zan sa down. Yanzu yana hawa za ku gani yawwa. So kun ga yanzu ya sako wani hoton. To haka idan ka je Canva ka yi design ɗinka na template na talla, haka iya zuwa nan ka sa hotonka. Wannan ƙasa ka yi rubutun duk abin da kake so ka yi da za ka ja hankalin mutane. Duk wanda ya zo ya ga tallanka a haka, kawai WhatsApp ɗin icon ɗin na WhatsApp kawai zai danna. Za a kai shi direct WhatsApp ɗinka. Za a kai shi me? Direct WhatsApp ɗinka. To a yanzu wannan gaɓar kenan. Na biyu kuma za ka iya using post ɗin da ka yi a baya wurin me kai promotion. Kun gane? Yanzu misali idan kai bidiyo, kai posting bidiyo, a cikin bidiyon kana cewa mutane ku bibiye ni domin ku siya kayana kaza da kaza da sauransu. To kuma kake so kai amfani da wannan bidiyon da kai posting kai promoting ɗin shi. To idan ka zo nan gaɓar ba edit media za ka zo ba sai ka zo nan use a post sai kai clicking. To zai kawo maka jeren gen posting ɗin duk da ka yi a baya sai ka je ka zaɓa. To kun ga yanzu ni zan yi scrolling sai in ga okay wani post ne zan amfani da shi. To bari mu nemo bidiyo na guda ɗaya mu gani. Okay ga wani bidiyo na nan. Bari in sa use post na danna. Yanzu zai ƙarasa. To kun gani? Na yi amfani da me? Bidiyo. Kun ga sai ce kafin ka siyar wa mutum kaya a online ka mishi cikakken bayani. Kun gane? So in na ga dama zan yi zuwa buy now pay later nan da zan canza bayanan sai ya bayyana a nan wurin. So yanzu wannan preview ne yadda ka ga wannan abin a haka mutane za su dinga ganin tallan nan. In ya maka sai ka danna save changes gashi nan a ƙasa na danna. To save changes ka gama kenan. To kun ga ya dawo da mu inda muka faru. Sai kai ƙasa ga WhatsApp number ka nan ya shiga. Sai kai ƙasa sai a zo wurin audience. A nan wurin audience za ka iya selecting automatic kamar yanzu wannan da kuka gani advantage plus audience ɗin nan shine kamar automatic ka danna. Zai baka location ɗinka wato Najeriya. In ka ga dama kuma za ka yi creating sabon location. Kamar yadda ni kun ga na yi wannan example ne wasu Kano females. Wannan kuma na zo ne example da Arewa. To abin da nake nufi a nan Kano females shine talla ne na yau wasu na nuna musu yadda ake yi amma me iya 'yan Kano za su ga tallan kuma a iya 'yan Kano ma mata kaɗai. To wannan shi kuma na ƙasan da na rubuta Arewa shi kuma iya 'yan Arewa ne kawai na selecting jihohin Arewa guda 19. Bari mana misali. Kamar yanzu misali kai creating new. Idan ka zo kai creating new sai ka bashi suna. Kun gane? Kamar yanzu zan iya cewa Kano sai na ba suna. Kun ga tallana na iya 'yan Kano ne ko? Sai na selecting. To idan na za su tambaye ni to 'yan shekara nawa zuwa nawa kake so? 18 zuwa 65? Eh haka yayi. To sai su tambaye ka maza kake so ko mata ko maza da mata? To ni sai na sa all amma in na ga dama zan iya sa men maza kaɗai. In na ga dama zan iya sa mata kaɗai. In na ga dama zan iya sa all. Kun gane? To zan iya kuma yi selecting address. Zan iya zuwa in selecting address so da in selecting a map wasu waye nake so su yi viewing wannan talla. Idan kuma na ga dama zan koma region. In na je region zan danna location ɗin nan sai in danna Najeriya nan. Bayan Najeriya zan iya searching Kano. Kun gani? Zan iya sa Kano Najeriya.
misali yawwa Kano State Nigeria, kun ga na sa ko? Your audience location is currently set to Nigeria. Do you want to change it to Kano? To kun ga already da yake na riga na selecting Nigeria shi sa suka sa to in na ga dama zan iya neman Niger. Ni in sa Niger Republic. Yawwa kun ga Niger. Na ƙara. To a haka za ka iya selecting 'yan garuruwan da kake so ka sa. To kamar yadda na yi a nan baya, bari in yi cancelling ɗin shi. Yawwa, to kamar yadda na yi a baya na yi selecting arewa nan wurin. Kun gani 'yan jihar Abuja, Kaduna, Katsina, Borno, waye jihohin arewa. Female ɗin nan za ku gani Kano State, location, gender female. So wannan ni kuma zan bar shi a advantage plus audience ɗin nan shine ko da kana so automatic baka so ka wahalar da kanka, to wannan zai baka location Nigeria, minimum age 18. Yawwa zai baka advantages da yawa. To wannan gabar kenan. Idan kai ƙasa kuma za a zo batun kuɗi. Za su ce maka naira nawa kake so ya yi fadi. Ka ce duk rana yana so ku kashe min 1,600 ko 1,800, sai suka ce maka a cikin mutum 1,600 za su tura ma tallanka tsakanin mutum 1,700 zuwa mutum 4,800 za su kalli tallanka kullum in dai har za ka biya naira 1,600. Suka ce kuma in dai za ka biya naira 1,800 to mutum 1,900 zuwa 5,400 za su iya kallon bidiyon ka kullum. Kun gane? To ni sai ne select misali 1,600 sai nan ƙasa kuma sai a ce duration, tsawon kwana nawa? Kwana 5? Sai ka ce tsawon kwana 5. To kaga za a ce 1,600 so 5. To shine adadin kuɗin da za ka biya. Kun gane? Shine aka ce a ƙasa suka ce your ad will run for 5 days with a budget of 8,000. Kun gane? Yawwa budget ɗina na 8,000. Kun ga a ƙasa sai suka ce to budget ina 8,000, estimated tax zan biya haraji naira 600, total amount 8,600. To sai a zo batun ƙara kuɗi. Sai suka ce fund available nan kenan naira 120 ne. Idan na zo zan ƙara kuɗi sai in shiga add fund ɗin nan. Ina shiga add fund ɗin nan za su bani option da yawa. Bank transfer ko naira mastercard ko debit card and credit card ko USSD kowanne za ka yi adin kuɗi da shi. Amma na ba da shawara wannan wanda na yi selecting pay by bank transfer. In ka je za su baka account number da za ka yi transfer kuɗin. Kana sawa zai dawo ka ci gaba. Yanzu ni ba sai na sa tun da nuna muku zan yi kawai shi kenan. Kana sa kuɗinka suka maka updating za ka ga nan wurin ya zo ya nuna maka balance ɗinka. Kawai sai ka zo ka danna promote now. Kana danna promote now za su yi accepting approving ɗinka cikin 'yan mintuna ko awanni kaɗan in dai har tallanka bai da matsala. So wannan shine a takaice bayani akan yadda za ku yi promotion a wayanku, kuma ku yi haƙuri na ɗan yin shi a gurguje saboda na san za ku fahimta ne ƙwarai da gaske. So wannan shine akwai abin da nake so ku kula da shi. Ba wai iya promotion ɗin ba ne, abin da za ka yi promoting ɗin. Idan kai content ɗinka yana da mugun jan hankali kuma ka zo kai promoting ɗin shi, so za ka samu result mai kyau. To idan kuma ka zo kai posting ɗinka jigari ko bidiyon ka jigari ka zo kai promoting, za ka samu result amma ba ka samu result ɗin da kake da buƙata ba ko kuma kaman wanda in yi bidiyo mai kyau yadda